Alhaji Sala baba a gaishe ka mai gidanmu kogin alfarma. Alhaji Sala baba a gaishe ka mai gidanmu kogin alfarma. A bari sai na sa alƙaharu sarkin da ya yi dare kuma ya yi rana, shi ya bani baiwa da hikima ya yaya damuwa a cikin raina, sannan ya ba mu babban jagora wanda ya zamto mai gida a gurina, wato ina nufin Alhaji Sale mai gidanmu kogin alfarma. Alhaji Sala baba a gaishe ka mai gidanmu kogin alfarma. Daɗo salatu ga sarki Allah ga Ahmadu baban Faduma, manzan da baya shi a halatta kaf, Rasulullahi mai tarin girma, ka sanya alihi da sahabu duka sa'auliya masu yawai hidima. Rabbana ka sa Alhaji Sale mai gidanmu kogin alfarma. Alhaji Sala baba a gaishe ka mai gidanmu kogin alfarma. Daga da lafiya zakin fama, ka wuce da ajin masu kwarmato, duk inda ka zaga kai magana, rabin jama'an sai su karkato, su korabin suna gyara kintsi, gaba ɗayansu duk sai su walwato, jaragamar mazajen walwanci Alhaji Sala kogin alfarma. Alhaji Sala baba a gaishe ka mai gidanmu kogin alfarma. Mun tsakar gida kake Alhaji, shagwagwar maya shakwaranniya, gamje ana sarar kana tofo, wannan haka ne babu tambaya, ka wace da ajin masu bakin ciki, takawar ka ɗaiɗai a lafiya, jarumin mutum mai farar aniya, wa zai taɓa ka in masa alfarma. Alhaji Sala baba a gaishe ka mai gidanmu kogin alfarma. Ko banda kuɗi sai na ya aro, domin in gaida babban ogana, in masa jinjinar alasabbi na ni mai gidanmu kogin alfarma. Alhaji Sala baba a gaishe ka mai gidanmu kogin alfarma. Ko banda kuɗi sai na ya aro, domin in waƙe babban mai gidana, in masa jinjinar alahudu balade Alhaji Sala kogin alfarma. Alhaji Sala baba a gaishe ka mai gidanmu kogin alfarma. Daga da lafiya toren giwa, waza ya ja da kai a fagen fama, sun buga da kai tun can baya, sun yi sun gaza ba su cimma ba, gaba kake da su ka zarce su, na Alhaji Awwalu ba wai ba, ni Sunusi dan Dume na shaida, kana gaban su sun gane su ma. Alhaji Sala baba a gaishe ka mai gidanmu kogin alfarma. Alhaji Sala ta
lafiya zaki kake ba a yi ma wargi. Duk inda ka nausawa ya isa, wane mutum ya zo ya yi magigi. Da na gane ka sai in ji damuwa, gaba ɗayanta ta zama to sagagi. Ganin ka na zamo min farin ciki, Alhaji Sale kogin alfarma. Alhaji Sale baba a gaishe ka, mai gidanmu kogin alfarma. Ɓangaren karatun addini ka zamo kwatankwagi ba wai ba, haka ɓangaren ilimin boko wane mutum ya yi makararra ba. Da an magana kan wayewa tuni ka jefa sauran rundun ba, yanzu takenka na gaba ya gaba sai dai magiya su fushe gulma. Alhaji Sale baba a gaishe ka, mai gidanmu kogin alfarma. Farin wata in sun zo da walgiya, ashe hasken su ba zai zama ɗaya ba. Yaushe angulu har za ta kitso, alhalin kanta banga da su ma ba. Ashe sarki ake yi wa gyara, kintsi da sarewa ba wai ba. Ko da ragaya dole na garzaya, a gogoro bato kan alfarma. Alhaji Sale baba a gaishe ka, mai gidanmu kogin alfarma. Alhaji Sale yau ga bakonka ya iso yana neman hidima. Sunusi ɗan dume kogin waka, wanda ka yi wa lakabin girma, wanda ka yi wa lakabi hard work. Almajirin ka mai neman hidima, ko in ce kawai dan kolanka, ya Haji Sale kogin alfarma. Alhaji Sale baba a gaishe ka, mai gidanmu kogin alfarma. Injiniya Bahara a gaishe ka,